Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jama'a da fatan kowa ana lafiya da cikin ƙoshin lafiya. Mai magana shine Idris Lamini, wanda aka fi sani da Idris Yarta, da insha Allah na zo muku da wani babban albishin ne insha Allah ga mai buƙatar kayan ɗaki, salon ne, ƙwayoyi da dai sauransu, dukkan abin da ya shafi kayan ɗaki insha Allah muna sayar da su insha Allah. Kuma ga mai buƙatar sayan shaddodi, sari ko yadi, duka akwai su insha Allah. Kuma ga mai buƙatar sayan salula Tecno Infinix, shi ma duka ana komen ɗinsu insha Allah. Ina akwai nimero da za mu ajiye muku insha Allah, ga mai buƙata zai tuntuɓe mu akan wannan nimero in Allah ya so yarda. Kuma da rabi zinla za a mishi ƙara haske akan yadda abubuwan suke tafiya, suke gudana insha Allah. Mai magana shine naku na yau da kullum, Idris Lamini, wanda aka fi sani da Idris Yarta, da insha Allah. Kenan yan uwa, kar ku bari a bar ku baya insha Allah. Akwai nimero wanda za mu ajiye muku gaban bidiyon nan Allah ya so yarda. Kenan sai yan kun taɓo mu insha Allah. Kuma duk wanda ya gwada bidiyon insha Allah ya tura shi domin yan uwa ko da suna bukata za su tuntuɓe mu Allah ya so yarda. Mai magana shine naku Idris Yarta. Assalamu alaikum warahmatullahi